Barka da zuwa Mai Taɓarya TV domin samun shirye-shiryenmu a kodayaushe. Idan yau ka fara zuwa, ka danna alamun ƙararrawa, ka danna subscribe, ka kuma danna alamun ƙararrawa. Mun gode. A taƙaice wannan taƙaitaccen tarihi ne na tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato marigayi Janar Muhammadu Buhari. Cikin wannan bidiyo za ka ga, ko in ce za ku ga irin gwagwarmaya da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi fama, kama daga lokacin da yake gidan soja da kuma bayan ya bar gidan soja ya shigo siyasa ta dimokuraɗiyya. A cikin wannan bidiyo za ku ga abubuwa daban-daban na tarihin Janar Muhammadu Buhari, da irin wuraren da ya halatta, da irin wasanni da ya na al'adun gargajiya a shekarun baya, da kuma turawa da ya yi mu'amala da su, da sauran mashahuran duniya da ya yi mu'amala da su, kama daga abin da ya shafi karatunsa, inda ya yi karatu da abokan zamantakewarsa, tarihin jiharsa, garinsa, daga ina ya fito, su waye iyayensa, duk za ku ji a cikin wannan bidiyo insha Allah. Ku kasance da mu a kodayaushe, wato tashar nan naku na Mai Taɓarya TV, domin samun shirye-shirye masu nishaɗantarwa da kuma kawo muku sahihan labarai masu matuƙar muhimmanci a cikin rayuwa, musamman 'yan uwa 'yan Najeriya, mazauna Najeriya, masu kishin Najeriya. Kada in cika ku da surutu, zan kai ku kai tsaye cikin tarihin tsohon shugaban ƙasar Najeriya marigayi Muhammadu Buhari, da ya yi mulki a mulkin soja idan ba ku manta ba. Daga bisani, kafin a yi masa ku ya sauka daga kan mulki, ya yi ayyuka daban-daban na ci gaba a cikin al'umma. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin jin yaya takaitaccen tarihinsa yake, yaya irin gwagwarmaya da ya yi. Ciki za mu gabatar da tarihin yaƙe-yaƙe da wasu abubuwa da ya yi mabambanta a cikin rayuwarsa, da kuma aikinsa da lokacin da yake riƙe da mulki, kama daga dawowarsa mulkin farar hula daga 2015 zuwa yanzu. Za mu ba ku tarihi da kuma labarai masu matuƙar muhimmanci da suka shafi rayuwarsa insha Allah. Mun gode, ku ci gaba da kasancewa da wannan gidan TV namu na Mai Taɓarya TV domin jin shirye-shiryenmu kai tsaye. Za ku ga hotuna da videos na tarihin rayuwa da irin gwagwarmaya da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi. Idan ba ku matsa ba, kasance da mu a kodayaushe. Mai Taɓarya TV ke tare da ku. Kafin ɗora muku, idan ba a manta ba, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi fama da jinya, da wannan jinya ɗin ta ce dai sanadiyan barinsa duniya. Da tun lokacin da ya hau karagar mulki aka poisoning ɗinsa, tun daga wannan lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari marigayi mai rasuwa bai sake samun lafiya ba. Mun gode da kasancewarku da mu, za kuma mu ci gaba da ba ku